A ranar 1 ga watan Oktoban shekarar 1960, Najeriya ta samu 'yancin kai daga Turawan Ingila bayan shafe tsawon lokaci karkashin mulkin mallaka. Idan muka waiwaye kan abubuwan da suka faru a ranar da Najeriya ta samu 'yancin kai, a tsakar daren ranar 1 ga watan Oktoban shekarar 1960, aka sauke tutar Union Jack a Lagos, inda aka maye gurbinta da tutar Najeriya mai launin kore, fari da kore. Yarima Alexandra Ken, wacce ke wakiltar Elizabeth ta biyu, ta gabatar da kayan aikin tsarin mulki na 'yancin kai. Sannan an rantsar da Nnamdi Azikiwe a matsayin gwamna janar. Sai kuma sa Abubakar Tafawa Balewa da ya jawabi ga 'yan ƙasa. The clocks were striking midnight and Nigeria was on the threshold of independence. There was a brief ceremony at which the leaders of three different faiths each said a brief prayer. Sai dai tun daga wannan lokaci duk ranar 1 ga watan Oktoban kowace shekara akan yi biki na musamman domin tunawa da ranar samun 'yancin kan, inda akan yi taro na musamman tare da gabatar da faretin ban girma ga sojojin Najeriya. A wannan lokaci gwamnatin tarayya ta ce yayin bikin cika shekarar Najeriya 65 da samun 'yancin kai ba za a gabatar da faretin ba. Kafin wannan lokaci a shekarun baya an ga yadda matasa ke fitowa tituna domin nuna murna da farin cikin su na wannan rana. Amma a wannan lokaci shiru kake ji. Shin ko me ya faru? Kuna da damar bayyana mana ra'ayoyinku a comment section. Shin kowane ci gaba aka samu a shekaru 65 din nan? APN Hausa muna maraba da ku.